Gyara zaman ka Tijjani Musa Tumsa akwai bayanai muhimmai. Da mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri maso gwamna baba. Ashe, ayya mana, na gudu ne sarkin waka na mai malabu ne. Sama, kai TMT amanar gwamna kenan. TMT amanar gwamna babba, amanar gwamna bune. Yauwa mu kai da zakin fama, jarumi mai girma, mai hagun mai dama, mai bugu ai suma. Idan amanar gwamna mai malaba ba kai ne farko, abin a ɗauka gammo. Idan amana ka zamo, a bar gudu gun zomo, mai farin halikin dirmo. Akwai alama kan aure, akwai bayanin baiko. Na buni kai ne bango, sai na rimi dogo. Yaban ka dango dango, ayi wa kaza jogo. Tijjani Musa Tumsa na mai mala da ɗaya kai karko. Suna adawa na gani, kubar waje gogarni. Jama'ar jiha kubar kaulani, mu taimakawa na gani. Akwai rabo gobe na nan gunka yan uba su ta dago. Na gudini ne na shigo, garkani ne na bugo. Shalta suka shegara ko rizago, kashi alahin bargo. Da kai da gwamna sai ka ji batun da za ya zo mai daɗi. Rike bayanin kaji, sirrin ciki ga hanji. Yan adawa sun ji, sai suna da ciwon gurji. Tijjani Musa Tumsa fito ka ringa takun faɗi. Yan uba na kaudi, ashe na gode. Tijjani Musa Tumsa kai gaskiya ka kunsa, kwangin zuma sai lasa. Mu yanzu mun numfasa, ga gaskiya maganarsa. Gwarzon mu ya ɗau gasa, iya za su yo zakin ya girma sai dai gani sai hange. Tafiya da daɗin waige, gurmi da sufar goge. Tsire a tsinka zuge, gaba jarumi na dage. Gatan tuwo ai talge, Tijjani ka sha bege. Wannan salon sarkin waka na gwamnan ku ne ɗan bone. Yaro da kwanya bawa, kuma bani halin gaba. Tijjani shi na zaba, na san shi ba ya zamba. Kai arziki ka girba, ganin Ibrahim duba. Mai gaskiya kake ko a ina ba a ki a yi ma shaida ba. Baya na goya marayu, mai kin kashi zai karyu. Kyale su o'o giginyu, zauna da ramka shiryu. Ko babu su ka rayu, wata kafiyar ta juyu. Tijjani Musa Tumsa nake kira maganar ta zaunu. Cin hakan makiya sun kunnu, sun fara zara idanu. Kyale su dusu zugunnu, rogo ake wadannu. Tijjani Musa sannu, kai kakkaɗe daga karnu. Kwatar yau bakwai labari kai ake yi wa shuka gata. Rabar naka ne su tsagaita, su bar nuna halin keta. Wanda Allahu ya yi wa kyauta, karyar ku kwace ta. TMT na da nagarta, makiya suna ta. Ya inda da kai ko ba gwamnan mu dai ba ma koka ba. Dan ya faɗa mu rike ka, amanar mu ya mika maka. Riko rabbana ya taya ka, du'a'in mu za ya yi sheka. Ogos alamar kaka, magauta suna shakar ka. Tijjani Musa Tumsa na mai balabu ni jagoran mu. Haka na gode. Sama ga mai kamata zuwa, ta mu bi ka bangon gabar. Kaya ana magana, ku ne nan gidan martabar. Kauri ake magana, tilas ne a nemo kabar. Waraka kake zuma ka kau da banza gubar. Mu ɗauko shiri, mu kawar da banza buri. Ogos ka kautar bari, to akwai ɗan siri. Tijjani Musa Tumsa uban mu ka kyale 'yan hasada. Jigo amana ta mai mala hanya ta ruwa sai gada. Ga hadiri nan idan ka taso
cida Tijjani. barza ta kulli idan za a yi asa da kai dan guda Tijjani. kai ka riga ka iya Tijjani. ka zarce shi dan iya Tijjani. ko na kai sai wuya Tijjani. da kaga lau lafiya Tijjani. federal ta ku haddasa ta duka kun riga kun rike Tijjani. duka barna idan an binne ka gani ka haƙe Tijjani. Kau da tari ina kake marke za mu yo sassake Tijjani. Rufa kake inuwar wayi duka mun riga mun baki Tijjani. tafiyar ka ta dau balance Tijjani. kai ba a mata kilas Tijjani. na baka ya zama tilas Tijjani. dan kai ka dau first class Tijjani. fatan zama minista na jihar mu muke tamatin jiya Tijjani. aiki a bar masu shi sitin da gwanin mu kai ga iya Tijjani. komai malaku ni kai ya kira layin kashi ya tsaya Tijjani. bar makiyanka Allah gatanka suna da gwandan wuya Tijjani. abudinka ne ka jiya Tijjani. baitinka kwai kafiya Tijjani. don kasiya kai biya Tijjani. sunan ka majan wuya Tijjani. Tijjani Musa na timsabi ka a dole ko an kiya yeah. na agode TMT amanar gwamna bune Kainuwa ta yado. gyara zaman ka Tijjani Musa tumsa akwai bayanai muhimmai mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri masa gwamna babba TMT amanar gwamna bune. kainuwa ta yi yado Gyara zaman ka Tijjani Musa Tumsa akwai bayanai muhimmai. Mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri maso gwamna baba. TMT amanar gwamna bune kainuwa ta yi yado ka zama girgije dan amana nawa dan gida ya fi ba mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri masa gwamna Iye TMT amanar gwamna bune. na Gyara gode zaman ka Tijjani Musa Tumsa akwai bayanai muhimmai. Mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri maso gwamna baba. Ya Allah magayin mu babban sarki mai yi mun ko da yaushe farkon da bashi da farko sarki na da bashi da karshe yanda ka so kake yi shiri na magauta na buwayin mu rushe Allah sarki guda kai ka kagi uwa ta ka hada mun da ba hawa TMT amanar gwamna bune. ga kainuwa ta yi yaga Gyara zaman ka Tijjani Musa Tumsa akwai bayanai muhimmai. Mu kake kai ake yi wa taken mai haƙuri maso gwamna baba. Allah kai dubu na salati har tsira ga manzon mu babba shine nan kai kira al'amin wannan babban masoyin karaba sa'alai da dukkan sahabbai har shirfa udubban bari ba ka sako da Tijjani Musa Tumsa da mai bala gwamna babba TMT